Wana rana sosai sosai. Wai Najeriya haka zamu kare? Kullun cikin rana? Kaga wallahi haraba kai. To ai ba dan kasan nan bane. Ni fa ina gaba ba Najeriya kaso ai. Na haife ni ba. Kai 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 lallada ana tamanta magana ma ta dai ne baka kana kwana daki nan kana mata yan sace sace. Kallon. To ladan uwar ka ce ko? Ko wata ce? To ko da uwar ka ce ai kaga satan da kake mata ai yayi yawa. Ni so nake. Dillahi nan da a ce. In kana ji abokina? In ka kauce gida. Ni ma zan wuce saboda ka san yan sanda na zuwa nan. Dai da lokacin nan za su iya kama mu. Ka san an ce in za mu tafi mu dinga tawowa tare dai ko? Kada in dinga barinka a hanya. Saboda yanzu gwanda mu kama hanya mu tafi a tare. To, in ka kauce. To ni ma abin. Ni ma zan wuce. In zan muna. Ba ka za ko ina ba. Kai, kai da gudu ma zan karisa. To, ba ma. Kai ma ka je da gudu. Wuce na gani na ga wucewanka. Za ka zara ni ne? A'a na ga wucewanka dai kaga gwanda mu tafi a tare. Na rantsa da Allah in saka mu. Ba mu da kudin beli. To, mu tafi. Kai ba ka wuce. Ni ma zan je da gudu. Yawa. Ma da na. Yawa. Ka kada su mama. Dan Allah dan Annabi. Ba magana Allah ya kai goban kai ma. Ai na ga gudu zan karisa. Na gudu zan karisa. Yawa. Maraba. Maraba me. Maraba kudin. Inda masu. Su ka gani ka gudu. Kai masu ka gani ai ka dawo. Alhamdulillah. Ni ka gani. Alhamdulillah. Me. Kudin mu. Kudin me. Ka gani kai ka ja mana. Kudin ku ne? Ka ja mana ko? Na ku ne ko? Na ku ne. Na ne fa. 10,000 ne tasbe. Na 8,000 aljihu na 2,000 ne a kasa. Shiro 8,000 din gani. Kawo kawo mu tafi. Kun kure ne taki? Kawo mu gani. Banda ya kore ki yarinyan nan. In an ce ku je ku nemi sana'ani ba za ku je ku nema ba kun zauna sai zaman kashe wando kuke yi ke zo mu je da Allah wannan kike ke ku walki za mu kwana dari ya kawai da Allah haka za ku kare to ba dari kuma na ciki ko 50.